Baba, yanzu dai kashi COVID-19 ta tafi. COVID-19 mun rabu da COVID-19 lafiya kalau kowa sai harkar shi yake yi. Waye ga ma COVID-19 ta tafi? Ai idan ka COVID-19 ta tafi a Najeriya sai nan da 2023. Baba, gashi yanzu gari a buɗe kowa sai harkar sa yake yi. Wannan ai ba COVID-19 bace, coronavirus ce. To menene bambancin COVID-19 da coronavirus? Yawa dan gari, ka so samu inda yake mun kai. Ai ita coronavirus cuta ce. Baba, menene alamomin ita coronavirus din? Irga mun nan, zazzabi. Mura, sarƙewar lumfashi, kai ciwon kai mai zafi, kai ga sunan ETC kawai za a ce maka. Ita mecece COVID-19 din? A Najeriya COVID-19 ta wuce APC? Ai ita ce COVID-19 din mu a Najeriya kuma idan ka COVID-19 ta tafi sai nan da 2023. Let's go! Menene alamomin ita COVID-19 din? Irga mun nan. What? Talauci. Tunani. Ci da duguzum. 3. Hamburan ayam. 4. Sama da faɗi da dukiyar al'umma. To baba, ai NCDC da suke koron coronavirus suke fatattaka coronavirus uwa ana hangarar jakai. To ita ba COVID-19. To tun da NCDC sun fatattaki coronavirus, ai PDP ne za su fatattaki COVID-19. Let's go!